idan wani abu ya faru daga wajen mumini akwai hanyar da zai yi a dauki wannan a kyakkyawar fassara, to kai kokari ka fassara da kyakkyawar fassara din, karka fassara da mummunar fassara, kai masa zaton alkhairi. Yanzu yau kana zaune wani mutum yana wucewa, ka san shi ya san ka, ya ganka ka gan shi, ko ka ce masa assalamu alaikum bai ansa ba, kensa shi mai tafiya shi ya kamata ya sallama, kana zaune sai bai sallama ba, ka ce assalamu alaikum bai ansa ba, ya wuce, to me ya kamata ka zace shi? Zaton alkhairi ya kamata ka yi masa. Wani me ya tada hankalinsa ne? Kadda ba kudin cefane ne, kadda wani abu ne ya same shi, ya kamata ka bi shi ma ka sake sallama, ka san wani hali yake ciki. Amma idan ka zauna haka fa ka ce wato ya ganni ma ba zai yi sallama ba, to ni ma ba zan yi sallama ba, to wannan zai sa kuma kaga ka muna na masa zato. Wani yana zuwa, wane me ya zama ne wai don ya dan samu taro da kubonsa, muna zaune ya ganni na ganshi, wallahi ya ke sallama ya wuce. Kaga daga zaton har kayi komar da shi yaqini, ka zo kayi giba. Shi yasa Allah ya hana zato kafin ya hana giba din. Wannan zaton kuma mutane suna wa mutane kowane marahil. Aboki yakan yi wa abokinsa zato na sharri. Wannan anya baya neman matata kuwa?